Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Maza masu neman mata, yau ka ci wannan, gobe ka ci wancan, jibi ka ci wancan, wata rana za ka ci ubanka. Kun ji mai nasa? Yau ka ci wannan, gobe ka ci wannan, jibi ka ci wannan, wata rana ka ci ubanka. Kana dariya mai gyaran takalmi? Kaiwa dariya kake yi? To ai ba ƙarya ne ba. Yau ya ci wannan, gobe ya ci wannan, wata rana zai ci ubansa. Da kuɗina a ce ba zan huta ba wannan magana. Na nema a ce ba zan samu ba wannan magana. Na samu a ce ba zan sadaka ba wannan magana. Me aiki a ce ba zan huta ba wannan magana. Me koyo a ce ba zai gane ba wannan magana. Ogana a ce ba bili ne ba wannan magana. Duk abin da kai mata ka lada ne. Yan kaɗan taɓa nan ta ce me ya haka lada dubu. In ka tara ni mai haka wallahi lada dubu uku ne balle kuma jalla ya wani sai an yi baba amma kaga inda malami a gefe ya ce kai Allah sa albarka wallahi ai malami shi ya fi sanin darajar wannan to Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu daga ce komai ba annabi ya ce kafin ka je ga iyalinka sai ka tura ɗan aiki sahabban annabi Muhammadu suka ce to ya manzon Allah wannan lamari kuma na tsakanin mace da namiji abin kunyawa za a tura annabi ya ce hannun dama da hannun hagu su ne Allah ka kawo kuɗi na su taru gashi na karo sababbin dubaru makiyana nake so su taru in watsa dala suna saka daru na tafi inda ba su so in je. Hello? Angona. Amarya. Me za a dafa? Kar ki dafa komai, ki dafa shinkafa da wake. To. Yajin ma ni na zo zan daka. To shikenan. Amarya ba ki laifi. Ji wani wai me da a dafa kamar ta iya girki. A tarukun da kika sa miyan jema har yau ina jin zafi a bakina. Kunya bane idan kin ga saurayi ya miki ya burge ki kina son shi ki fito ki faɗa mai kina son shi. Addinin mu ya halatta mana idan mace ta ga namiji tana son shi da furta mai tana son shi ba wani abun kunya bane kuma ba zubar da mutunci bane. Kana da working experience? A neman gadin? Gadi ne za ku bani ne ko wani abu ne daban? Kana ji turanci? Ban gane yana ji turanci ba. To za ba ka gadi ba ka ji turanci. Barayin za su zo daga America ne. Wai da ba dama a ganka a wani dan sabon background din sai a fara ce maka hotel. Wai ku kun dauka iskanci ne kawai yake kai mutum hotel? Mutum yana zuwa hotel wani abu muhimmin abu meeting ko wani abu yana kai mutum hotel. Mutum yana zuwa hotel saboda ra'ayin kanshi ya shakata ba wai dan iskanci. Allah ka kawo kuɗi na su taru gashi na karo sababbin dubaru makiyana nake so su taru in watsa dala suna saka daru na tafi inda ba su so in je.